Turƙa shi, wai ashe Shamsiyya ma bata mutu ba a shirin fim ɗin Labarina. Masu sauraro da kallon mu ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Niger Star TV domin fayyace muku gaskiyan abin da ke faruwa ko wanda zai faru a shirin Labarina, wanda Aminu Saira ke ta muku ƙumbiya tare da yawo da hankali. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, waɗanda suke baƙi a wannan tasha tamu. Dukansu kyauta ne, ba sai kun biya ko sisi ba. Masu kallo, yau za mu yi sharhi da fashin baki akan abin da zai faru a wannan sati a shirin Labarina mai dogon zango, wato fim ɗin Aminu Saira. Shamsiyya fa ashe bata mutu ba. Mutane da yawa suna ta sa'insa, ana ta cece-kuce, musamman shi kanshi a cikin shirin na Labarina ɗin. Mun dai ga yanda aka ɗauki Shamsiyyan aka kai ta asibiti a matsayin gawa, inda suke cewa ai Shamsiyya ta mutu, kowa har an yi koke-koken da za a yi an gama. To amma abin da mutane suke hasashe, suke kyautata zato shine Aminu Saira yana shirin nuna mana cewa wai Shamsiyya bata mutu ba. Domin kuwa kun san cewa tana asibiti har yanzu, ba a rufe ta ba, ba kuma a kai ta makabarta ba, ba a mata sallah ba. An kai ta asibiti an aje ta, za a ci gaba da bincike. Domin kuwa ɗan uwan Shamsiyyan ya face shi sam bai yadda ba, duk da cewa mahaifin Shamsiyyan, mahaifinsu, ya ce babu matsala domin shi mai biyayya ne ga mai martaba sarki, kuma ya nuna ma sarki cewa duk abin da ya faru da Shamsiyya, ai Shamsiyya ita ma ƙanwa take a wajen mai martaba. Don haka ya tabbatar babu yadda za a yi a cutar da Shamsiyya a gidan sarki. Kuma wannan ƙaddara ba shi kaɗai ta shafa ba, ta shafi har da gidan sarautan gabaki ɗaya, domin Shamsiyya 'yar gida ce. Don haka ya ɗauki ƙaddara kuma ya yi ma mai martaba alƙawari kan cewa ba zai faɗa ma kowa asalin gaskiyan rufa-rufan da ake yi ba. In ba ku mance ba, an faɗa ma duniya ne cewa Shamsiyya fa ta mutu ne sakamakon rashin lafiya da ta yi na ɗan lokaci ƙanƙani, irin ciwon farat ɗaya ɗin nan, wanda hakan ya sanadiyyar mutuwanta. A haka aka sanar ma duniya. To amma dai abin da masu kallo suke hasashe shine Shamsiyya fa ba mutuwa ta yi ba, kuma kilishi da waɗanda suke ɗaure mata gindi akan cewa a muzanta Sumayya kuma a wulakanta Sumayya sakamakon tuhumanta da ake da cewa ita ta kashe Shamsiyya, abun fa yana ta ɗaukan sabon salo. Saboda a ƙarshe dai kun ga idan Shamsiyya bata mutu ba, to tabbas kun ga kilishi da magoya bayanta za su ji kunya. Sannan Sumayya fa in ba ku mance ba, ta matsa akan cewa lallai a kawo mata iyayenta, domin har yanzu iyayenta. Wannan shine fa abin da wasu manazarta suke kallo. Wannan kawai dai an yi wasa da hankalin masu kallo ne akan cewa Shamsiyya ta mutu. Kun ga ai Sumayya ta kira ma kanta ruwa kenan, sannan kuma hankalin Abba ya tashi, mijinta kenan, da sauran masoyanta na gaskiya. Kun ga tabbas ba za su ji daɗi ba, saboda a ce Shamsiyya, duk da cewa ba fa wai kashe ta yi da makami ko wani abu ba. Ita Sumayya ce ta kawo, Shamsiyya ce ta kawo mata duka ko mari, ta tare hannun, ta yarfar da hannun, kuma kowa ya sani cewa wannan fa baya kisa. To amma saboda ƙin Allah da kuma neman Sumayya da fitina, ku ga yadda ita kilishi ta ɗauki abin da zafi, abin yadda ka san sama da ƙasa za ta haɗu. Amma dai muna nan muna sauraron bidiyon da zai zo a shiri na gaba, domin tabbas Shamsiyya fa ba mutuwa ta yi ba, kuma za ta tashi a wannan satin ko sati mai zuwa. Sai dai mu ci gaba da dakon shi Malam Aminu Saira a wannan sati. Muna buƙatan ku rubuta mana naku ra'ayoyin a comment section, da kuma yadda kuke ganin Aminu Saira zai tafiyar da bidiyo na sati mai zuwa. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.